Jama'a masu kallo da sauran assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Aminu Alhassan ne har wa yau na sake dawa cikin wani shiri a cikin tsarin shirye-shiryen da wannan gidan TV na Equity TV yake gabatarwa domin ilmantar da al'umma. Kullum muna nanatawa cewa wannan shiri ne wanda wannan gidan TV ya fito da shi saboda ilmantar da al'umma akan al'amuran da suka shafi dokoki da shari'o'i da hukumomin gwamnati da yadda suke gudanar da ayyukansu domin yi ma mutane bayani akan duk wasu abubuwa da suke shige ma mutane duhu ko kuma abubuwan da mutane ba su fahimta ba suna neman ƙarin bayani a kai. Kuma irin wannan bayanai muna fatar za su amfanar su sa mutane su rage shiga cikin matsaloli wanda suka shafi shari'o'i da taka dokoki, kuma su ba mutane haske akan wasu abubuwa da mutane ba su fahimta ba suna tattaunawa akan su bisa ga rashin fahimta. Ba da ɓata lokaci ba, yau abinda muke son mu tattauna a kai shine akwai wasu al'amura wanda suke shafuwar shari'o'i, wato ko shari'o'i na laifi, abinda muke kira criminal offense, criminal trials kenan, ko kuma shari'o'i wanda ba na laifi ba, wato na jayayya neman haƙƙi, abinda ake kira civil case kenan. Kuma duka muna magana ne akan shari'o'i wanda suke a gaban shari'a court ne, wato tsarin gudanar da shari'a na kotunan shari'ar musulunci wanda muke da su musamman a nan arewacin Najeriya, da kuma tsarin shari'a na kotunan turawa, wato na common law court kenan, wanda suka fara daga magistrate har abin da ya kai zuwa ga supreme court. So abin da muke so magana abu ne wanda ya haɗe dukkanin wannan sassa na gudanar da shari'a da muke da su a Najeriya, kuma sau da yawa za ka ji mutane suna ta tattaunawa akan irin wannan matsala tana damar da mutane, har ma mutane suna rasa ƙwarin gwiwa na tunkarar kotuna in sun samu matsala, saboda tunanin cewa in aka je ba a san lokacin da za a kammala shari'a ba, ko kuma ai za a ɗauki tsawon lokaci ana ta yi da sauransu. So yau gaskiya mun duba wasu abubuwa kamar guda 5 waɗanda suna da alaƙa da shari'a, kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa ana ɗaukar tsawon lokaci ana yin shari'a, ma'ana ana wuce gwargwadon lokacin da mutane suke tunanin za a gama shari'a sai a gaba a gama ba. Abinda nake so mutane su lura da shi shine muna da matsaloli na ƙasarmu wanda mafi yawanci kowa ya san da su, wato abin da ya shafi rashin kiyaye aiki da ya kamata, da kuma abin da ya shafi harkar nuna alfarma, da kuma cin hanci da rashawa da sauransu. Duka wannan matsaloli ne wanda suna shafar kowane ɓangare na ayyukan ƙasarmu, to kotuna ma ba su tsira da wayannan abubuwa ba. Dole ne a yi ma mutane wannan bayanin su sani, tun da dama suna kukan cewa ana samun matsala ta ɓata lokaci a wurin shari'a ba a kammala ba. To wayannan abubuwa da na lissafa suna nan a cikin dukkanin ɓangarori na ma'aikatan nan ƙasarmu, to kuma har a kotuna da wajen jami'an tsaro da hukumomin gidan yari da sauransu dai, duka waɗanda suka shafi ko kuma suke tu'ammuli da al'amari na gudanar da shari'a ana samun wannan matsaloli da na ambata, wato alfarma da kuma cin hanci da rashawa, da kuma rashin kiyaye ka'idoji na aiki yadda ya kamata, wanda abubuwa ne wanda duk yana da kyau a haɗa hannu a gyara domin al'amura su ci gaba. In ba a gyara ba wanda zai ce ai laifin wane ne, duka laifinmu ne wanda ya kamata mu tashi tsaye mu gyara. To amma abin da nake so kuma a fahimta shine, bayan wannan matsaloli na ƙasarmu da na ambata wanda suke shafuwar shari'o'i, har shari'o'i suna daɗewa ba a kammala ba, to akwai abubuwa wanda na ambata guda 5 waɗanda su kam ba matsala ba ne na ƙasa ko kuma laifin wani mutum,
a'a al'amura ne wanda sun ta'allaka ko kuma suna tattare da al'amarin shari'a wanda ba yanda za ka yi da su haka suke, kuma in ma za ka je wata ƙasa za ka sami wannan abubuwan haka suke. Shi ke sa shari'a kwata-kwata ba abu ne wanda za a zo a yi gaugawa a gama ba. An tsara shari'a ne bisa ga a yi ta cikin tsanaki ba da garaje ba, sannan kuma a yi shari'a ma'ana cikin mayalwacin lokaci, ba a yi sauri a kammala ko da wani zai samu rashin adalci ba a ce dai a yi niyya a gama, ba haka aka tsara shari'a ba. Ma'ana ba garaje cikin shari'a. Kuma wasu abubuwa sukan shigo ciki wanda sukan ƙara sa shari'a ta zama ba a yi ta cikin gaggawa ba, dole a bi ta a hankali har a kammala. To abinda nake so mutane su fahimta, kamar yadda na ambata, waɗannan abubuwa guda 5 dukkan munan idan muka kalle su za mu gane cewa lallai haka ne suna da alaƙa da shari'a, kuma ba yadda za ka yi da su, dole sai ka jira, ma'ana sai ka sa haƙuri kuma sai ka jure wajen bibiyar waɗannan al'amura na shari'a har a kammala, wanda yake a wannan yanayi ɗin ba za ka ga laifin wanda yake gudanar da shari'a ba, ko ba za ka ga laifin tsarin shari'ar ba gaba ɗaya, in dai kai kana da ƙudurin adalci, ba kana da ƙudurin kawai a yi ma abin da kake so bane a kammala cikin lokaci. So kamar wanda bayanin da na yi na gabatarwa, wannan abubuwa guda 5 da na ambata, wato na farkon su akwai abin da ya shafi ita kotu kanta, wato gudanar da aiki na kotu. Abu na biyu kuma akwai abin da ya shafi lauyoyi wanda suke zuwa gaban kotu suna wakiltar mutane wajen gudanar da shari'o'i. Abu na uku kuma akwai lokuta da ake sama kowane abu da kotu za ta yi. Ma'ana akwai tsare-tsare da aka yi na gudanar da aikin kotu wanda dole sai an bi su, abin da ake kira rules of court, wato kowace kotu tana da dokokinta da ka'idodinta na gudanarwa wanda a kansu take aiki, to tana bin su sau da kafa a wurin gudanar da ayyukanta. Sannan abu na hudu kuma akwai abin da muka sani na yau da kullum tattare da 'yan adam, wato kamar da ake kiran shi, kamar akwai ciwo, wato rashin lafiya kenan, akwai samun ci gaba wurin aiki, a yi ma mutum promotion, ko kuma ya kai lokacin da zai ajiye aiki ya ritaya, ko kuma ya yi wata tafiya da sauransu dai. Dukkansu suna shafuwa ayyukan kotu, kuma wannan suna cikin dalilan da yake sa ana samun matsaloli, ma'ana delay da ake samu na shari'a, ana ɓata lokaci, wannan duk suna shafuwar aikin shari'a. Sannan abu na 5 akwai matsalar alaƙa tsakanin ma'aikatan ne. Kotu wuri ne wanda tana da alaƙa da ma'aikatan ne wanda suka shafi 'yan sanda, suka shafi hukumomin gidan yari da sauransu. Duka suna da alaƙa da gudanarwa aikin kotu. To kuma in an samu matsala a wani ɓangaren, dole za ta shafi wani ɓangare. To kamar yadda na ambata, wannan abubuwa guda 5 za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya mu duba mu ga yadda suke shafuwar ayyukan kotu, har suna sa shari'o'i suna ɓata lokaci, har mutane suna ganin ai shari'a yanzu ko ka je ba a san da za a ƙare ba, ko kuma ai yau shekarar mu 2 muna shari'a ba a gama ba da sauransu. Za ka ji mutane suna ta wannan bayanai, kuma sai su kasa fahimtar irin wannan abubuwa da muka ambata guda 5 waɗanda su haka suke al'amura ne wanda sun shafi shari'a, ba a iya raba su da shari'a, kuma ba ma za a kira su matsaloli ba kai tsaye, za a kira su al'amura ne waɗanda haka aka gina shari'a a kansu. Yanzu bari mu fara ɗauka da abin da na yi magana na farko, wato kenan abin da ya shafi ita kotu kanta. Kotu wuri ne, ma'aikata ce kamar duk sauran ma'aikatun ne. An yi mata kashi 2. Akwai abin da ya shafi ɓangaren alkali, akwai abin da ya shafi ɓangaren registry, wato wurin da wani ma'aikaci ne na musamman wanda kuke gani yana zaunawa gaban kotu, yana rubuce-rubuce ko yana yin wasu ayyuka a lokacin da alkali yake gudanar da shari'a. Kuma in an kawo shari'a, shi yake kiran ƙarar da za a yi,
da sauransu, shi yake ba mutane ranar da za a dawo kotu da sauran shi. To duka wannan ɓangarori biyu ba za a gudanar da shari'a a kotu ba sai kowanensu yana nan kuma ya shirya yin aiki. Alal misali, da alkali zai zo kotu sai ya ce a shigo kotu, sai an zo za a zauna kenan sai ce ina rajistara, sai a ce rajistara ai gashi can yanzu yana shigowa kotu kawai aka ga ya faɗi, an ɗauke shi an yi asibiti da shi. Kun ga wannan misali ba abu ne wanda wani san da shi ko kuma wani zai iya hana wannan. To kuma a wannan rana ba yanda za a yi a zauna a yi shari'a. Ba wai saboda rajistara ya faɗi kawai mutum ɗaya zai hana a yi aiki ba, a'a, ba mamaki rajistaran nan shine wanda ya tsara aikin da za a yi a wannan rana. Files ɗin da alkali zai duba suna hannun shi ko kuma suna a ofishin shi a rufe, ko kuma wasu bayanai, ma'ana kila an je za a kawo mutane gidan yari da sauransu, wasu takardu da zai cika duk suna hannun shi, shine yake da alhaki ya gudanar da wannan abubuwa. Amma gashi har ya zo kotu amma girshi kawai an ce gashi ya faɗi. Ko kuma mu ɗauka ma ba wannan ba, ai ga matar shi can ba lafiya, za ta haihu, an kira shi asibiti, ana son ganin shi da gaugawa. Kun ga ko ya tsaya ya ce zai aiki wurin ba natsuwa ciki. To kuma kamar yadda na nuna muku shine rajistara yana da ayyuka da aka tsara mashi wanda ba alkali yake yin su ba bisa tsari na doka. Idan ma alkali ya yi su, to alkali ya yi kuskure kuma ya shigo cikin aikin da ba nashi ba. Dole sai ya bar rajistara da wannan. Misali, rajistara ne yake ba da ranaku, ko shi alkalin shi zai tambayi rajistara wacce rana ya kamata, wacce rana muke da yawan aiki sosai, ka duba muna, sai ka ba mu rana. Da alkalin da wanda suke kara, duk rajistara ne yake duba da yari ya ga wacce rana ya kamata a bada. Sannan rajistara ne yake aje duk wasu files da wasu takardu da ake gabatarwa kotu wanda ake kira exhibit, da wasu kuɗaɗe, da wasu kayayyaki, wayoyin hannu, ko menene wanda ake kira exhibit, wanda ake gabatarwa a gaban kotu, ko shari'a ta laifi, ko shari'a ta neman haƙƙi, wato civil case. Rajistara ne yake da iko da mukali na aje wa'annan kayayyaki. Wasu kuɗaɗe da za a kawo, ko na exhibit ne, ma'ana abin da za a kawo a matsayin shaida, ko kuma a kuɗi ne aka biya kotu, ko kuma an yi ma wani tara a cika mai receipt, ko kuma za a ɗauko wani gidan yari. Duk rajistara ne yake cika wannan takardu, shi ne yake ajiye da dukkanin takardu na sammaci ne, na menene, duk wannan rubuce-rubuce aikin shi ne, ba aikin alkali ba ne. Kuma wani abu da wani zai so ya yi magana a kai, to ya za a ce mutum guda an tara mai wannan aiki amma kuma da zarar bayanin ba a iya aiki. To akwai abin da ake kira assistant registrar, akwai wani lokaci za ka ga registrar 1, registrar 2, duka domin su tallafa mai wurin wannan aikin. To amma abin da nake so ku fahimta shine registrar wanda yake babba, ma'ana wanda shine yake da alhaki na duka wannan abubuwa, akwai sau da dama wasu shari'o'in da shi yake bibiye da su da kiyaye yanda kes din yake tafiya da ranakun da aka bashi, da wasu aje-aje wanda suke cikin wannan kes din, ma'ana exhibit din da ake duk yake rike da su. Don haka in baya nan, a hakikanin gaskiya, ko an zauna an ce za a wannan shari'a, kai kanka da za mu shari'a nan, da wahala baka ga wasu abubuwa suna faruwa wanda zaka ga kamar ana son a yi rashin adalci ba. Domin za a tambayi wani abu sai a ce ai abin nan baya kusa, registrar baya nan, ko kuma alkali ya tambayi registrar yaushe ne aka yi kaza, ko kuma yanzu exhibit da muke da su, yanzu exhibit na nawa muke da shi. Duka alkali zai dogara ne da registrar wurin sanin wannan, saboda ba aikin shi bane ya aje wannan kayayyaki a ofishin shi. A tsarin doka registrar ne zai tara waɗannan abubuwa ya aje su. Sannan kuma abu ne mai wahala alkali ya rika komawa cikin record na shari'a, ma'ana littafin da ake rubuta shari'a, yana duba wasu ranaku da wasu abubuwa da wasu exhibit da mi, saboda littafi ne wanda yana da feji zai kai kila kusan 500 ko 1000. A ce kai tsaye sai ya koma ya duba wani abu. Amma in registrar nan kai tsaye zai tambaye shi, registrar menene kaza. Wato musamman ma in aka ce za a zo a ɗauki shaida, registrar shine yake ba mutum rantsuwa
da alkawarin cewa zai faɗi gaskiya. Wani lokaci rajistara shine ma yake fassara bayanin da ake ma mutum idan baya jin turanci, idan kotun da ake magana da turanci ake yi, rajistara yake da alhaki ya rantsar da mutum cewa zai faɗi gaskiya, sannan kuma ya rika fassara yaren kotu zuwa ga shi wanda ake so ya ji abin da ake magana a kai. So ma'ana dai aikin kotu baya tafiya da alkali kawai zaune cikin kotu ba rijistara. To uwa uba in alkalin na ma ya zo kotu kawai ya ji baya da lafiya, ko kuma yana zuwa kotu aka ce ai ana so za a yi wani bincike ga kwamishina ko ga gwamna ko ga wani ya ce yanzu yana son ganin duk alkalai, wannan ranar kun ga bayan da za a yi, dole za a ɗaga wannan kes ne, ba za a yi shi ba. Wannan a takaice nake kawo muku abin da ya shafi kotun ita kanta gudanar da aikinta. Akwai lokuta da dama da al'amura za su zo su hana a gudanar da shari'a, kuma a wannan lokaci gaskiya ba za a ɗora laifi akan kotun ba na cewa kila ta ƙi yin aiki. Al'amura ne masu tasowa wanda suke iya shafuwa ayyukan kotu na rashin kammalata. Wannan ma duk yana da alaƙa da irin yadda za ka ga wata kotu ta ɗaukaka ƙara alƙali biyu suke zaunawa su yi ƙara, su saurari ƙara. Wata kotun ma alƙali 3 suke zaunawa a appeal, ma'ana ɗaukaka ƙara. To da an samu alƙali ɗaya baya nan, to musamman kotun da ke zama da alƙalai 2, to a tsari na doka wannan kotun ba ta kammala ba za a iya zaunawa ba. Shi kuma ɗayan alƙalin ba mamaki abin da ya hana shi zuwa abu ne wanda duk wanda aka gaya mu cewa ga abin da ya sa alƙali bai zo ba zai fahimci cewa lallai akwai uzuri. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa kuke jin an je kotu sai a ce ai ba a zauna ba. Ba sai an zo an yi ma wani kwatta filla ai kaji ba har ka gano cewa lallai zaman ba yiwa. Kawai za a gaya ma yau da gaskiya zaman nan ba zai ba, za a ba ku rana. Wani lokacin ma akan yi kokarin gaya mutane ga abin da ya faru, don haka za a ba ku wata rana. Sai mutane su ce ai mun yi shiga 2 ba a zauna ba, ai ba a ma san yin kes, ba a san yin kes din nawa, ko kuma ai ni shari'a tawa ma ban san lokacin za a kammala ba. So wannan gaskiya muna so mutane su fahimci cewa akwai irin wannan matsaloli wanda ya shafi bangaren kotu a wurin gudanar da shari'o'i, wanda yake sa ana samun delay. A gurguje saboda lokaci za mu ɗauki abu na biyu wanda na yi magana akan shine ɓangaren su waɗanda suke zuwa a yi musu shari'a a gaban kotu, ma'ana parties kenan, wanda da mai ƙara da wanda ake ƙara, daɗa ko shari'a ce ta laifi ko shari'a ta civil case, akwai wanda dai ake ƙara akwai kuma wanda yake ƙara. To a wannan shi ma akan samu matsaloli da yawa, kuma wannan shine mafi sauƙin fahimta ga mutane saboda sun sani su matsalar ta fito daga wurinsu. Kai ake ƙara, ka zo kotu, ba mamaki a shari'a ce ta neman haƙƙi wadda dukkanin ɓangarori dole suna gaban kotu, ko kuma wakilansu ma'ana lauyoyinsu suna gaban kotu. To ko ba a gaya ma ba, aka tambaya aka ce ma na ɗayan ɓangaren, aka ce bai zo kotu ba, ko kuma aka ce ina lauyan shi, aka ce lauyan shi bai zo ba, ko ba a yi ma bayanin komai ba, ka san da wahala zaman kotu yayi a wannan rana. Kuma alkali ba ya da laifi na rashin zuwan wancan ɓangaren tunda bai ko san ba zai zo ba. Wani lokaci shi ma ɓangaren aka tambaye shi, ma'ana wancan party ɗin, kamar wanda ake mai ƙarar ko wanda ake ƙara, za ka ji an gaya ma wani uzurin da zai sa ka fahimci cewa lallai yau ba zai iya zuwa kotu ba. To wannan akan samu an zo kotu wani party, ma'ana wani daga cikin wanda ake ƙara ko wanda ke ƙara wani bai samu zuwa ba, kuma uzuri yake kawo wannan. Sai ka ga a cikin shari'a kamin a kammala ta, da za a raba matsalolin da yasa shari'ar bata yi sauri aka kammala ba, to sai ka sami wani bangare, ma'ana wanda ake ƙara ya kasa zuwa kotu sau 7 ko sau 8 cikin shari'a. Kuma in ka tambaye shi wani lokaci duk yana da uzura ingantattu da zai gaya ma, wanda zai sa ka fahimci cewa lallai ga wannan rana ba zai iya zuwa ba. Don wani zai gaya ma ai ko da gari ya waye ran da ya kamata mu zo kotu, mahaifiyata tana hannuna rike da ni muna asibiti, kuma ran Allah mata cikawa. To a irin wannan ya kake tunanin ya zo kotu a yi shari'a? Wani kuma zai gaya ma cewa ai tun shekaran jiya da ya kamata mu zo kotu,
to kusan sati ɗaya kenan ban nan ina wuri kaza a wajen wata matsala kaza, ban ko cikin gari, na yi tafiya na yi tunanin zan dawo ban samu dawo ba har ranar zuwa kotu ta yi. Kaga shi ma wannan ba za ka saurin kama shi da laifi ba saboda uzurra sukan taso. So a takaice dai shine su kansu wanda ake kara da mai kara ko kuma lauyoyinsu akan samu uzurin da yake hana su zuwa kotu. A wannan rana za ka ga alkali yana nan, rajistara yana nan, kowa yana nan, amma ba za a yi shari'a ba. Duk a ƙarƙashin wannan, idan ƙara ce ta laifi, kila ma wanda za a yi shari'a a kan shi yana gidan yari. To idan ma'aikatan gidan yari ba su kawo wannan wanda yake gidan yari ba, a wannan rana ba za a yi shari'a ba. Ko da mai koke yana nan, alkali yana nan, rajistara yana nan. To kun ga a irin wannan su ma ma'aikatan gidan yari wani lokacin ka tambaye su me yasa ba ku kawo ne ba, wanda direba sai ce to ba a ba mu kuɗin sa mai mu kawo shi ko kuma motar mu ba ta da mai ko ta lalace. Kuma shi ba shi yake da alhaki ba, ainihin gidan yarin su ya kamata su yi wannan tanadi, su yi wannan shiri. Ba maki wani abu ya hana su ba su yi ba. Wani lokacin ma za ka ga parties ɗin duk suna nan, ma'ana lauyan mai ƙara yana nan, lauyan wanda ake ƙara yana nan, alƙali yana nan, kowa na nan. To amma kawai wani daga cikin wanda ake shari'a za a tambaye shi, kowa ya shirya, sai wani ce wallahi ban shirya ba. Me yasa baka shirya ba? To akramakallahu, ko kuma in kotu shari'ar musulunci kenan, ko kuma mai shari'a, abin da ke faruwa yanzu haka matata tana nan labor room, kuma yanzu daga can nake an ce za a ɗibi jini na a sa mata. Ko kai ne alkali, na tabbata ba za ka ce a'a ai ta daɗe bata mutu ba, ka tsaya sai an gama shari'a. Ba za ka yi wannan ba. Dole ka bashi uzuri ya je. To a takaice abin da nake so nuna muku, ana samun delay yana zuwa wani lokaci daga bangaren su kansu wanda suka kawo ƙara, kuma mafi yawancin mutane in sun tashi ba da bayani kawai sai su ce to ai kotunan su lalace, ko kaje za a yi ta zuwa ba a yi shari'a din ba. To wannan gaskiya yana cikin abubuwan da suke sa ana samun ɓata lokaci wajen shari'o'i, ba a kammala su irin lokacin da ya kamata ba. Sai abu na uku, mun yi magana akan tsare-tsaren gudanar da shari'a wanda kotuna sukan tafiya a kan shi. Ma'ana a dukkanin kotuna akwai tsari na cewa idan ka zo kai ƙarar mutum, to ba za a ce ku je kawai ku kamo shi yanzu ku zo da shi ba. A'a, za a aika mishi sammaci ne, kuma sammacin nan ba kowa yake kai shi ba. Akwai mutum na musamman wanda aka ce wannan shine aikin shi je kai sammaci, kuma ba mutum ɗaya bane, ba mutum biyu ba. Amma abin mamaki, wata rana kamar yadda take faruwa da kowa, za ka ga an ce an kawo ƙara, sai ce to a je a kai sammaci. To wanda za a ba ya kai sammacin nan, ba mamaki ya je ya kai wani sammaci, ba ma mutum ɗaya ba, ga an nemi mutum biyu uku dukansu, ko wani ma baya ko cikin jiha, ya je wata jiha ko wani gari ya je kai sammaci. To sai ya dawo ne zai je ya kai sammaci, kila bayan kwana ɗaya ko kwana biyu ya kai sammacin. To wanda duk aka yi ƙara shi ma an bashi, doka ta bashi sai an bashi lokaci domin ya kintsa ya zo kotu. Ba wai kai tsaye za a ce an yi ƙarar mutum a ce kawai tashi mu je, ko kuma gobe ka zo tun da safe, ko akwai wanda ake ba kwana biyu, akwai wanda ake ba musamman in wani gari ne dole kotu za ta bashi har sati ɗaya domin ya zo kotu idan an yi ƙararsa. Wani ma wasu manyan kotuna akwai wanda in wani gari ne har kwana 21 ake badawa, wani har kwana 28, gwargwaron yadda shari'a ta zo, gwargwaron yadda za a ba mutane dama su shirya su zo kotu. Ba kai tsaye za a ce da an yi ƙararka yanzu ka aje duk abin da kake ka taso ka zo ba. Wani ko da za a ƙarar shi yana kan gadon asibiti ma, kila ana mishi dialysis, yana da na'urori a jikin shi, dole ka bashi lokaci sannan ya zo kotu. In ma zai sa lauya ne, to shi kan shi za ka sami cewa lauya ba za ka kai mishi takardun kotu ka ce gobe ka zo ba. Dole ka bashi dama ya duba takardun kotun nan, ya zauna ya tattauna da wanda ake ƙarar nan, ya fahimci kes ɗin shi, sannan ya rubuto abin da zai rubuto ya zo ya kawo kotu. So wannan abubuwan na tsari na shari'a na cewa abu kaza ba za a yi shi ba sai bayan kwana kaza, abu kaza dole sai an bada tsawon kwana kaza. To akwai wayannan tsare-tsare suna nan, kuma ba za a tsallake su ba. In ma an tsallake su, to shari'ar ba ta yi ba. Yanzu alal misali,
akwai musamman irin high court da abin da ya kai sama, court of appeal da sauran manyan kotuna, idan wani lauya ya rubuto abu ya kawo, to yana nan rubuce cikin dokokin kotu cewa shi wancan ɗayan lauyan za a ba shi sati ɗaya domin ya mai da martani, ko kuma za a ba shi sati 2 domin ya mai da martani. Akwai lokacin da zaka ga an kawo wani katon littafi mai feji 150 sai a ba wani lauya a ce to sai ka mai da martani, yaushe zaka dawo da martaninka? Kun ga akallan zai ce to a bani kwana 10 ko kwana 5 ko kwana 8, kuma kotu za ta bashi ne, don ba za a ce a'a ka yi kaɗan, ai ka je ka fara yanzu da daddare ka aje komai ka karanta gobe tun da safe ka dawo mana da martani ba. Kai in lauyan ka ne aka ce yayi hakan, zaka ce to amma dai babu adalci ga kotun nan. To don haka a tsare-tsare na gudanar da aiki na kotu wanda suna tafiya da lokuta da ake badawa, gaskiya sukan shafi ayyuka na kotu, kuma haka abin yake don shi kaɗai zai sa a samu adalci. Idan mutum yana da uzuri a yi mishi, idan doka ta ba da dama cewa kwana kaza za a baka dama kai kaza, to dole a baka wannan kwanukan. Haka kai kanka da kake ganin an juma ba a yi shari'a ba ko kuma an ɓata lokaci, idan wani abu ya taso aka ce ma ba za a baka lokaci ba, to za ka ga ba a kyauta ma ba, kuma ba a yi ma adalci ba. Haka ma idan ɗaukar shaidu za a yi, wannan ɓangare ma'ana wannan party suka ce to za mu kawo shaidanmu, to yaushe za ku kawo shaidanku? Za mu kawo shi nan da sati ɗaya saboda yana Saudiya amma dai jirgin su zai taso gobe, so muna sa ran zuwa kwana 2 ko 3 yana nan. Kotu ba za ta ce a'a ai ba ruwanmu da shi tunda baya nan za mu ci gaba, ba za a yi haka ba, don zai zama rashin adalci ga wannan. Kuma ba za a ce a'a ku gaya mai ya samu jirgi mai taso yanzu ya hayo ya zo, domin kotu na jiran shi. Dole dai za a sassauta a bada lokaci har ya zo a saurare shi domin a aiki da shi. To wannan abubuwa da suka shafi tsare-tsare na lokuta da ake badawa a kowace gaba sukan shafi ayyuka na kotuna, kuma su suke kawo ɓata lokacin da ake gani mutane suna ta magana a kai. Akwai wani abu kuma wanda za mu ce na 4 kenan, shine irin yadda ake ɗauke ma'aikatan ne ma'aikata ma'ana a koma da su wasu wurare. A duk lokacin da aka yi wa alkali transfer, ko aka yi ma wani registrar transfer, ko wani registrar ya rasu, ko aka yi mai promotion, da yana registrar yanzu an mai da shi registrar babban kotu, ko kuwa yanzu ya koma alkali an yi mishi alkali, wannan mafi yawanci za ku ji an ce a sake dawowa da kes ƙasa a fara, saboda a ƙa'ida ta shari'a shine wani alkali ba zai zo ya ci gaba da shari'a da wani alkali ya fara ba, dole za a sake ni tun daga farko, wanda ake kira de novo kenan a turance, ko kuma a kotunan shari'a musulunci za a ce an ce a je a sake zaunawa a sake shari'a tun daga farko. Mutane sai su ta mamaki, to ya za a ce kuma a fara shari'a daga farko bayan an yi wata 6 ko an yi shekara 1 ana yi, yanzu an ce a sake. To ka'ida ce ta shari'a, wani alkali baya ci gaba da aikin wani alkali saboda abubuwa da dama wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambata su a nan yanzu ba. To saboda karancin lokaci, wannan abubuwan da muka ambata ba mamaki cikin shirarwarmu na gaba za mu ambaci sauran abubuwan da suke kawo delay, suke ɓata lokaci a cikin shari'a, wanda ba wai magana cin hanci da rashawa ba ne ko wani rashin son a yi aiki. Akwai tsari na shari'a wanda mutane ba su fahimta ba, sai suna ganin ana ɓata lokaci. Da wannan nake godiya ga masu kallonmu da kuma ƙara ba da tabbacin cewa duk abubuwan da suke so su yi tambaya, wannan gidan TV yakan sa lambar waya wanda ana iya tuntuɓar su domin samun ƙarin bayani. Muna fatar irin wannan shirye-shiryen kuma za su amfanar da al'umma, kuma za a ci gaba da bibiyan mu a tashar su wannan gidan TV na tashar su na YouTube da kuma sauran manhajoji na sada zumunta. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya.